Allah baka nasara. Na'am. Allah ya taimake ka. Allah ya ba mu lafiya tare. Gaba ɗaya garin nan naka Alhaji ya dagule. Ya akai. Ba daɗi Alhaji. Mai ke cikin bayani kuma. Waƙoƙi ne aka zunzun buɗo masu daɗi. A nan? A nan garin wa'inda yara suke yi wa'inda ba sa sallah. A yin ga maka rabona waƙoƙin na soyayya na kome. Wannan haka ne. To rabona da soyayya. Tun lokacin da na je ruwa da ita kitso tsuntsu. Abin nan bukansa suka kasa tashi. Allah. To sai yanzu sun sha iska ce. Ina jin sabuwar waka soyayya. Alƙar zamaninka. Ta zo wai a garin nan. Wallahi a cikin garin nan yalla. Kar a ji yaran garin ba su lalace. Za ka gan suna yawo ɗaya bayan ɗaya Alhaji. Ashe. Yalla bai kame mana. Yalla bai. Ta dau mataki dan sun fara mataki yara. A dau mataki. Gaba ɗaya garin. Saboda gaba ɗaya gayu ne sun bazo garin nan. Rawa suke. Suna ɓata tarbiyyar yara. Subhanallah. Kai ma an ka zo ƙanin labai. Muke tsoron yalla je ka dan. A'a labai. Ai ban taɓa jin kiɗa ba. Kunkurun ban taɓa ji a garin nan ba. Dan a lokacin mulki na da kake ganin mu ƙara wajen fito wajen kunkuru a garin nan ba. Ana yi a gari yalla bai. A rika cewa to haka ne. To ba na so ni a barin garin ma. Ba a barin a nan gari na ba na tunanin shi. Allah ya ƙara ma girma. To shikenan yalla. Allah ya ƙara ma nasara. To shikenan. Allah ya ƙara ma girma. Shikenan amma ni ba na tunani. To Allah ya ƙara ma nasara. Kenan kaga in aka ce ana a gari yalla bai kai ma ka buke yalla bai. To ni bai. Allah baka nasara. Allah da zaman ke yalla bai. Allah baka nasara. Na'am. Allah ya ƙara ma girma. Garin nan da nake kiya maka ya ɓaci ne. To ya ɓaci. Dan yanzu ma yanzu na ga wani gayi ya wuce yana zuwa a cikin irin samarin zamanin nan. Ina yalla kuma ka ga yace yalla bai. Ku kira shi. Ka ga yace yaran. Kira mu kira shi. Kai ina ba yalla bai. Kira shi. Kai an zuwa ni. An zuwa ni. Kada haka, ba da haka ba sai kada haka. Kada haka. Kada haka. Allah ba ka wani gashi na. Zauna a nan. Gashi Allah ba ka wani. Su ne ma. Ka dade ka ga. Ka zaman ka. Ka zaman ka. Ka zaman Allah bai su ne irin su. Ko ganka a fara. Kai yanzu a garin nan haka so ka rika jin wannan wake-wake a garin wannan. Gaya musu ba sa ji. A nan ko dundu ba ta ba kada. Ba kai ka faɗa ba ba sa yadda. Kai daga ina kake kai? Waye kai? Daga wani gari mai yi cikin gaba. Wai kawai na gaba kai dan kawai na gaba. Kai kuma cikin gari ya kai kawai nan. Wai wata waka ce ake cewa wata sabuwa ta zo watsi. Wata waka ce ruwan soyayya. Waje wata iri ce. Wai ruwan soyayya. To ku walla bai ba ku ba soyayya. Ruwan soyayya yi ba. Ka gane? Kenan tun da an waɗi a bar garin mayan laɓe. To, na haka yan samari, ɗan sa kaya mana miji. Gaskiya abin nan yana da ban mamaki. Allah ma ka nasara. Allah ƙara ma girma. Abin dai ne yalla bai. Allah ma ka nasara. Hattara ne, hattara ne, hattara ne, hattara ne, hattara ne. Baka nasara. Adana mani. Hattara Allah ne. Allah ƙara ma girma. Hattara Allah. Allah bai. Allah bai. Ba girman ka bane. Kai. Ta yi kanka gigi ta mana tsoro. Wannan abin da za a mana. Ashe aka ke ji. Yaro ne maka albarka. Allah maka albarka yaro. Ai ba san haka soyayya haka take ba. Yalla bai. Ashe ana ba irin wannan su suke jin daɗi. Yaro ne ba albarka. Haka ne abin yake kenan. To ya kyauta madalla. Haka kun kyauta madalla.